Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima. Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima. Tabaraka zul'ula dukkanin rahama daga gunka ne ta fito. Hukumar alhazai ta ƙasa, Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato. kuna yi wa alhazai hidima. Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna Yi wa alhazai hidima. Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna Jama'a barkanmu da shan ruwa da fatan azuminmu Allah ya sa karɓaɓɓe ne. Ibada da Allah ya umarce mu yi malamai sun kasa ta kashi 4. Akwai ibada badaniya, ma'ana irin nau'in ibadar da ake yi da gangar jiki, kamar sallah, kamar azumi. Akwai ibada kauliya, ma'ana irin ibadar da ake yi da baki, kamar faɗan la ilaha illallah da karatun Qur'ani da tasbihi da sauran kalmomi masu daɗi wanda shari'a ta yarda da su. Akwai kuma ibada maliya, mata ibadar da ake yinta da kuɗi, kamar abin da ya shafi fitar da zakka da yin sadaka da kyauta da wasiya da wakafi. Akwai kuma ibada murakkaba min al-mali wal badan, ibadar da ake yinta da gangar jiki kuma da dukiya, ita ce aikin haji, wanda za ka fitar da kuɗinka kuma ka je da kanka ka yi wannan ibada. Ibadar aikin haji tana kunshe da hikimomi manya, amma za mu iya takaita su cikin abubuwa guda 5. Na farko shine ibada ce da in ka yi ta, duk abin da ka kashe na dukiya da dukkan wahalar da ka sha da gangan jikinka, sakamakon da zai fito da result ɗin da za a baka shine za ka dawo kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Babu ko abin da za a ce ka yi wa Allah na ibada ya wanke ka sumul, ya kankare ma zunubinka, ya dawo da kai ka yomi waladarka ummuka, kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Wannan kadai ya isa wanda yake da hali, yake da iko, yake da lafiya, ya je gabatar da ibadar aikin haji. Sannan abu na biyu shine ɗimbin lada wanda aka kunsa a cikin haramin Makka da haramin Madina. Daga ciki akwai sallah, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya sallah a harami za a ninka masa ita sau 100. Ma'ana idan ka yi sallah a zahar a harami, kana da ladan wanda ya sallar shekara 52, shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Shekara 55 da wata 6 da kwana 20 shine daidai da sallah 100. Ma'ana in kai sallar wuni guda a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, mutukar Allah ya karba, to daidai yake da sama da shekara 220. To kin ga ashe ko nawa mutum yake da shi, dan ya bayar, ya je aikin haji, ya yi shi bisa ilimi, kuma ya yi shi da ikhlasi, kuma ya yi shi yadda shari'a ta ce, to zai samu wannan dimbin lada. Sannan abu na uku shine mutum zai koyi mu'amala da zamantakewa da jama'a. Domin duk ranar da ka ɗau jakarka ka bar gida, to ka shiga cikin jama'a, tun daga airport, layin hawa jirgi, zama a cikin jirgi, sauka, masauki, da duk wuraren da za ka je, Mina, Muzdalifa, Arfa, dawafi, jifa, sa'ayi, duk a cikin jama'a kake, wani a gabanka, wani a bayanka. So haka anan mutum zai koyi mu'amala da zamantakewa da mutane, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce al-mu'min allazi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun min mu'min allazi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala asahum. Mutumin da ke shiga cikin jama'a ya gogayya da su, ya koyi haƙuri, ya koyi juriya, ya koyi mu'amala. Annabi alaihi salatu wassalam ya fi alheri da musulmin da zai ja gefe ya koma baya yana kallon mutane. Sannan wannan ibada tana koya maka yadda zaka koyi haƙuri, yadda zaka koyi juriya, yadda zaka koyi kasan kanka, kaga wanda ya fi ka, kaga wanda ya fi, kuma zaka ƙara samun ƙarfi na addinin Allah a cikin zuciyarka, domin zaka ƙara samun ƙarfin imani, zaka samu ƙarfin haƙuri da juriya da mu'amala wajen zamantakewa da jama'a. Zaka ga wanda ya fi ka, zaka ga wanda ya fi, zaka ga halittun Allah iri-iri waɗanda su ƙara maka imani. Mutane sun zo da ƙasashe daban-daban, daga garuruwa daban-daban, masu ɗabi'o'i daban-daban, masu halaye daban-daban,
masu zamantakewa iri-iri. To mutum zai amfana da wannan abin da ake kira babul mukhalata, har a wayi gari ka fada cikin hadisin da manzon Allah alaihi salatu wasallam ke cewa khairun nas man yanfa'un nas, mafi alherin mutane shine wanda mutane suka amfana da shi. Sawon amfanin nan na ka ba wani ruwa ne, ko ka ba wani abinci ne, ko ka gusa wani ya zauna ne, ko wani ya matsu zai shiga ban daki ka bashi dama ya fara shiga, ko kuma a'a an zo guri ne ana turmutsutsu, ko wani ya kasa daukan kayansa, ko ya kasa shiga lifta, ko ya kasa sakowa, ko ya bata, ka bashi gudunmawa ka taimake shi. To wannan zai sa ka samu wannan gagarumin lada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar. Muna fata Allah ya ba mu iko ai aikin hajji cikin nasara, kuma Allah ya karba. Wassalamu alaikum. Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna